Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A yau kuma mun zo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar amfani. Me fikiran application ɗin nan? Application ɗin nan zai baka daman ka ƙirƙiri kira naka na kanka. Misali za ka ga mutum zai je wajen wani taro, a wannan wajen kana so ana yawan kiranka, kana so kira yana yawan shigowa, wataƙila ka burge wasu ko kuma wannan su ga cewa fa wannan babban mutum ne ko kuma babban yaro ne, kun gane ai. Ko kuma irin saurayi haka kana cikin abokananka kana ka ce ai ni da wane yake kirana ko kuma wance take kirana, irin dai kun gane dai samari. Kamar hakan nan dai a ga kira ya shigo ka ce kun gani wance ce ta kira ne, ko kuma wane ne ya kira ne, Adam Zango ne ko kuma Ali Nuhu ne, cikin manyan nan dai ka ce ko kuma manyan mutane dai, irin kun gane ai. To don haka mu shiga mu je mu ga wannan application wani application ne. Da farko dai Google Play Store, kamar haka, na san kowa ya san Google Play Store. Bayan ka zo Google Play Store kun ga wannan shine application ɗin, kun gan shi Call Assist. Za ka je ka rubuta Call Assistance, kun gan shi kamar haka. Kun gan shi? Sai ka yi danna installing. Ni da yake dama na riga da na saukar da shi, gashi nan ya gwada mun open. Amma kai zai gwada ma installing. Za ka zo ka shige wannan application ɗin kamar haka. Ina yake a ciki? Za ka zo ka shige shi kamar haka. Misali za mu danna saman shi. Kun gan shi? Call Assist kamar haka. Idan bayan mun danna zai buɗe mana kamar haka, ga wannan alama za mu zo mu danna samanta kamar haka. Misali bayan mun danna samanta kamar haka zai buɗe mana. Haka zai buɗe mana. Da yake ni na yi amfani da shi, na gwada shi, na gani kafin in muku bidiyon nan sai da na gwada shi. Misali ga suna ya hau wani suna, amma dai bari in goge shi saboda ku gani tun farkon bidiyon. Tun farko yawwa a haka zai buɗe maka. Farkon buɗe application haka zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka haka sai ka zo wannan alaman da kake gani, alaman ɗan kan mutum ɗin nan wannan, sai ka zo ka danna saman shi. Zai baka daman ka kira, ka nemi wanda za ka kira, zai kira ka. Yawwa misali ga nambobin ka nan za su buɗe kamar haka, ga sunan duka nambobi, duk wanda kake so za ka sa a ce shi ya kira ka. Misali yanzu bari mu zaɓi namba ɗaya, ba za mu zaɓa. Misali ga nambobin nan da yawa, misali bari mu zaɓi guda ɗaya kawai don kar bidiyon namu ya tsaye. Misali bari mu ɗauki wannan Adamu Haruna nan. Yawwa kun ga gashi nan a nan wajen da babu namba, amma yanzu suna da namba duk sun hau. Misali sai ka zo nan layi na ƙasan nan wannan, sai ka seta time ɗin da kake so wannan kiran yana zuwa maka. Wannan time sai ka seta time lokacin da kake so a kira ka. Misali ka sa watan kaza yana da kwana kaza, ko kuma 2000 da kaza. Bayan ka seta wannan sai ka sauko na ƙasan nan, wannan da kuke gani. Misali bari ka gani. Misali sai bayan ka saita wannan na saman sai ka zo ka saita na ƙasan nan. Misali wannan da kuke gani shi ma sai ka zo ka saita shi. Kana gani? Za ka danna wannan ɗan abun da kuke gani. Za ka iya saita kiran kana so ya zo ma bayan second 10 ko kuma second 30 ko minti 1, minti 5 ko minti 10 ko 15 ko 20 ko da 5 hakan nan. Duk dai ya danganta da yadda kake so. Bayan ka gama wannan sai ka zo ka taɓa wannan alaman wayan da kuke gani. Zai baka duk alaman wayan da kake so ka yi amfani da shi. Misali mu ɗauka haka. Yanzu kun ga nan things kala-kala wanda muna so duk kowane za mu ɗauka, wanda an kira mu ya kasance shi ne zai na tashi. Misali yanzu mu ɗauki ɗaya daga cikinsu, bari mu ɗauki wannan. Yawwa bayan mun ɗauki wannan yanzu ga hinan kuna gani mun ɗauki, muna so Adamu Haruna ya kira mu a 6 ga watan 4 na 2020. Kun gani dai wannan a halin da ake ciki yanzu, a lokacin da nake muku bidiyo nan. Kai za ka iya saita koma yaushe ne, koma gobe ne, koma jibi ne, duk dai za ka saita. Bayan ka gama sai ka zo ka danna wannan alamar.
misali wannan alamar da kuke gani sai ka zo ka danna alamar haka. Misali yanzu bari ku gani, yanzu kira zai shigo daga Adamu Haruna. Yawwa, yanzu kun ga kira ya shigo ko? Me ake nuna mun? Yanzu Adamu Haruna yana kira na yanzu haka. Idan ina so zan yi hakan ɗauke shi, in ina so zan yi cancel. Yanzu ga hinan na ɗauka, zan yi ta bayani, in yi ta magana, mutane za su ɗauka da wani nake magana, ka gani? Yawwa, kun gani ko? To kamar haka za ka zo ka iya kuma ka goge shi. Yanzu misali kana so kuma ka nuna abokananka wani babba yake kiranka, misali za ka zo ka danna kamar wannan aro. Bari mu goge su Adamu Haruna nan, misali bari mu goge shi da wuri saboda kar bidiyon namu ya tsaye, har da numban. Misali a ce wani ne yake kiranka daga ƙasar waje, misali ko kuma daga wani waje dai inda, ko kuma wata yarinya. Bari misali yanzu mu muku gwadawa ma za mu sa Buhari shugaban ƙasa yake kirana, ka gane ya irin samari. Bari mu sa Maryam Yahaya, bari mu sa Maryam Yahaya, sai mu sauko ƙasa nan, sai mu sa namba duk koma wace namba ce. Misali yanzu bari mu sa koma wace namba ce dai ka saka yayi. Yawwa, yanzu sai ka zo bayan ka sassaita wannan, sai ka zo ka saita lokacin da kake so a kira ka. Sai kuma yanzu gashin nan ma sai ka zo ka ɗauki irin things ɗin lokacin da aka kira ka kake so ya ɗauka, sai ka zo ƙasan nan kamar yadda muka danna da wannan sai ka zo ka danna saman shi kamar haka. Bayan ka danna saman shi kamar haka, bari ku gani yanzu za a ce Maryam Yahaya tana kirana. Kun gani? Kira ya shigo yanzu haka, Maryam Yahaya tana kirana. To da haka ne za ka je ka burge abokananka, ka ce ai ni da wani nake magana, za ka iya ɗauka, za ka iya komai. Aka ce ai ni da wani da wance ce ta kira ni, ko kuma waya. Kun gane ya irin samari. To hakan nan, don haka idan bidiyon nan ya burge ku, ku daddanna mishi alamar liking, kada ku manta kuma ku yi subscribing, ku yi sharing.